Barkanku da zuwa Amanar Arewa. Amanar Arewa tashar kowa. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode. Ba da lafiya ko babaki ba ta da lafiya, babanki ya mutu. Bayan babanku ya mutu, ana nan shikenan biki zo gaisuwar babanki ba, biki zo gaisuwar mahaifiyarki ba. Kin ya da ƴan uwanki ki shikenan ana nan ba wani abu da zai kare miki. Tsufa ya zo miki karshe ki fara tsince ko ki fara haukacewa ki dawo shaye-shaye. Shikenan rayuwa ta lalace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan sallama da gaisuwa a gare ku masu kallo, muna so ku yi mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Babban jarumin nan da aka fi sani da Musa mai sana'a ya yi wa wasu sababbin jarumai mata wa'azi da faɗakarwa a kansu san abin da suka zo yi cikin masana'antar Kannywood. Kar ɗaukaka ta sa su manta addininsu ko kuma asalinsu. Kuma duk ana cikin haka ne babban jarumin yake yi musu magana akan bin ƙawaye da irin ƙawayen da za su bi da kuma irin ƙawayen da za su yi mu'amala da su. Saboda yawanci jaruman yanzu da taurarinsu suke haskawa, bin ƙawaye ne yake sa suke manta da wasu abubuwan har suke aikata yawanci laifukan da suke yi. Aci mai sana'a. To wallahi tallahi barin gaya muku gaskiya, kuma ban ce dole ku ɗauka ba. Ku mata ne a baibayen tausayi, kullun ruɗin duniya, kullun abubuwa kuna kallon su a duniya suna zama muku ruɗu, babu lissafi babu tunani. Idan tunanin ku fim, tun kafin ku shigo harkar fim, mutum nawa ne suka shigo harkar fim suna ina? Da farko abin da zaki fara kwaɗayi ɗaukaka, zaki samu ɗaukaka. Kullun ƙuruciya ake gani, kullun ana miki ruɗin duniya. Wannan ya sai miki mota, wannan ya baki kuɗi, a sai miki waya mai tsada, a jaki wancan ya yaudare ki, duk ƙuruciya ku ake gani. Daga nan shikenan sai ƙungiyoyi, sai a fara baku tallan kamfaninnika. Daga tallan kamfaninnika kuna jin daɗi, ana yi muku ruɗu. Bayan tallan kamfaninnika, daga nan shikenan sai bariki ta yi nisa, sai ta tafi Abuja. Idan bariki ta yi nisa, shikenan sai ƙungiyoyi na duniya su fara kwaɗayinku da tauraronku, suna ganin kun ɗaukaka. To ba wani abu suke yi wa ba, ɗaukakar ku suke kallo da ƙuruciyar ku suke kallo. Girma yana tafan miki, ke biki aure ba, biki bauta wa iyayenki ba, biki bauta wa Allah ba, biki taimaki rayuwarki ba, biki taimaki ƴan uwanki ba, kuma guri yana ƙure miki. Sannan in lokaci ya tafi, har abada lokaci ba zai dawo ba. Na farko kenan. Na biyu kuma abin da nake so in gaya muku, ko kuma in ce na uku, daga nan ana nan sai ku fara zama ambassador a Najeriya. Daga ambassador na Najeriya shikenan sai kungiyoyi su Irmirnatis, su kungiyoyin nan da za ku rika ganin su na duniya, na bautar gunki, na bautar kada. Daga nan ana nan sai a rika turo muku da kuɗi. Kina murna kin tafi London, kina murna kin tafi Ingila, kina murna kin tafi America. Shikenan lokaci kuma yana ƙure miki. Za a fara baki kuɗaɗe, za a fara turo miki kuɗaɗe, sai a fara cewa to shikenan je ki taimaki nakasassu, je ki taimaki marayu. Ana nan suna nan kuma sai su ga ƙuruciyar kin cinye ta, tsufa ya zo miki, sai a yayibo wani, sai a zubar da ku. Ana zubar da ku kuma ana nan sai ki fara ganin kuɗin fa da aka bani kina jin daɗin su, ayi ba wani abu bane. To a sannan za ki cinye kuɗin, kina cinye kuɗin kuma shikenan sai ki fara ganin akwai mai fa mai tsada, akwai hoda mai tsada, har yanzu ina da mota. Biki san da zaki wayi gari kuma kin cinye kuɗin nan tasba, kuma sai a zo ba fim din, sai a zo mutanen da kike ba su sha'awa kin daina ba su sha'awa. Kina can London ko Ingila, shikenan sai a aiko babanku ba yi da lafiya ko babaki ba ta da lafiya, babanki ya mutu. Bayan babanku ya mutu, ana nan shikenan biki zo gaisuwar babanki ba, biki zo gaisuwar mahaifiyarki ba. Kin ya da ƴan uwanki, shikenan ana nan ba wani abu da zai kare miki. Tsufa ya zo miki karshe ki
zuwa Amanar Arewa. Amanar Arewa tashar kowa. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode.